wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa yan uwan musulunci ne mu kowa fata alkhairi. Takaitar muku can cikin yanayi mai kyau, alheri Allah ya taka muku. To Maradi ta bada dan kokowa biyu. Maradi ta bada dan kokowa biyu. Jifa ta bada ta guda. Sarde mai shiga jiki Mansur Isa. Doso ta bada Isaka. Nyamai ta bada Abba. To lalle wanga zaɓe da an kai tsohon zaɓe na tun lokacin ana sede yawo, kuma ga dukkan alamu bisa gare shi na za a tahiya wannan zaɓe, ka gane. Kubar dibin ba a ɗauko namu ba. To yanzu an ce za a yi wannan zaɓe na namu, gaskiya akwai ƙura ko ba gaskiya ba. Ita gaskiya sunanta guda ne, ita gaskiya guda ce da an kita sai bata. Lalle mai wannan group shine kategorikin Isaka shine Abdulsalam Somalia, shi a kategorikin Isaka. Har yau shi kuma Nura Hassan ko kuma Zakiru su a kategorikin Aibo. Har yau Aminu Ibrahim ina ga shi da Asuman Bizo da wane ne gudan su suke iya ɗauka kategorikin Abba Ibrahim. Shi kuma wannan yaro na bana wanda ya isi da yawo ko ga da ta wuce ta bana shine kategorikin Jamilu 7. Sannan waɗanda kategorikin awanga kategorikin Mansur ina ga yalla dan Sharifa ko Abdullahi Tambai, su ne kategorikin Mansur, amma kuma in an tahi zaɓe da wuya su ci Mansur. Kuma can gaskiya Mansur koko sai da yawo ya yi tarihi ya yi ƙoƙari don duka mafi akasari babu wanda ba a kada ba, amma Mansur yana saurin kawo mai daya da nauyin shi. Akalla dai ni dai ina tunanin da ya kai kusan 7 yalla da ko daga dai 5 zoke 7 din nan waɗanda ya kawo na kategorikin shi, ko ba gaskiya ba. To kuma wajen zaɓe gaskiya Isaka akwai ya shi bar mutum shi ci shi waɗanda a kategorikin shi, kaga akwai Isaka, akwai Abdulsalam Sumaila, akwai Saleh Dauda, akwai su Dala Abani, akwai su wanga Sabo Abdullahi, akwai su wancan dan Tilibiri Usman Hassan. Waɗannan duk kategori ke Isaka na su Adamu Abdu, ka gani. To kuma gaskiya wajen zaɓe alal haƙiƙa dai ba a cewa ba su iya kase su wuce, amma dai abu ne mai wahala. Haka kategorikin Aibo in dai zaɓe ne waɗanda kategorikin suna iya kase, amma ba lalle na ba. Shi yasa na san yalla sun ka yanke tsarin bisa ga tahiyar farko da an kai. Tunda kaga ko farko da an kai zaɓen nan shi kuma wanga Aminu Abba ya ci shi wannan zaɓe tun suna ma ya mai tare wuri gudana. Abba ya ci shi wannan zaɓe, kun gani. Kenan kaga zaɓen nan da an kai dai to in dai ma bisa gare an kai aiki ba laifi ba ne, ba wani sai an nuna sai ɗan jihar tawa ya shiga ba. Da an ce ƙasa an wuce sanin jiha, ƙasa ce a kai ma.